me yasa ma ake aure ne? Me haka da Allah? Me haka? Me sa kike ma haka? Bani da niyya in cutar da kai wallahi da Allah ka yafe mu. Dole ka tafi. Bakin gama shasatar da kanki. Ahmad ni kake ma wannan kazafin? Ba zan iya rabuwa da kai ba. Na shiru. Wani gidanka ita ce sila ba sila ba ka. To me gida Allah ya tsare. A dawo lafiya. Sai ta ga dawo. Wai Ahmad me ke damu ka ne? Ka shiga tattalinki. Aikin shi ɗan akwai abubuwa da za su kawo dalilin haka. Ni ba ma ki tashi ba. Zancen banza zancen wofi.